barrance na aro kun san ba kai ta ba. Rabi'atu ga Allahnta kullum ta kai du'ayinta. Rabi'atu dabaranta shine tsarin sarautanta. Iyaye ma sun yi addu'a a kayanta. Allah shi kare ta sharrin makiya da wanke ta. Ka kare ta sharri na kusa da mai santa. Albarka ma Allah ka saka a harkanta. Burinmu Allah amshi ibadarta. Wane ne ya san Rabi'atu na mai kyauta? Ba abin ba, ban samu ba malam, ban samu ba, ba abin ba malam, ba abin ba, ban samu ba malam, ba ka ban ba malam, ban samu ba, ban samu ba. Kai, idan gari. Wadda mafarki nake kin? La ilaha illallah. Mafarki ne wasu bayan Allah sun zo a ƙungiyance suna raba abinci. Dakata. A cikin wata farar roba da nama da kabeji da kuma lemu. Kamar kana gurin na gaya ma, kamar kana gurin. Hajiya Rabi'a ta ce ita ce mai kungiyar Charity Foundation. Yanzu abin da za a yi shine maza tashi ka je karɓo man namu kar ya kare suna nan bayan layi suna rabawa. To shikenan ba ta shi ne karɓo mana nawa. Da nawa na kai insha Allah ina dawo. Kai. To ai ita Hajiya Rabi'atu ba ta da wani aiki da ya wuce tallafawa bayan Allah, tallafawa masu bukata ta musamman. Hajiya Rabi'atu da a ce muna da iri-irinta a Najeriya kamar guda 3 ma, to alhamdulillah. Lungu da sako ita fa aikin ta kenan. A ba wannan, a ba wancan, a yi wannan. Ita kullum ita maimakon a ce mun bukata ne suke zuwa gidanta suke cewa Hajiya a taimaka mana, ita ke bin su har gidajen suke tambaye su me matsalan ku. In kun faɗa a magance muku. Allahu akbar. Basarakiya, 'yar kasuwa, attajira, tsinariya. La ilaha illallah. Jini ga malan zaki. Jinin malan zaki. Uwar gida gurin turakin Nasarawa. La ilaha illallah. Allah ya kara miki lafiya da nisan kwana Hajiya Rabi'atu. Azumin Ramadana yanzu da ba dan ke ba Hajiya Rabi'atu ina za mu sa kanmu. Ba mu da cin yau bare na gobe. Allah ubangiji sa ki gama lafiya. Inda yake taimakawa bayan Allah, Allah ubangiji sa ki tsinta a can. Dan alfarmar Sayyidi Sadati.